Hello, assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanku da zuwa wannan channel ɗin namu mai albarka DIY channel ne wanda ya saba kawo muku abubuwa na ƙayatarwa kala-kala. To yau tsaraban namu shine throw pilo irin wannan mai fulawa kenan. Idan kuna so ku ga yadda muka yi wannan filo, to ku ci gaba da kallon wannan bidiyo. Sannan ku danna subscribe saboda ganin wasu videos namu na nan gaba idan mun yi. Ku danna like sannan kuma ku ajiye mana duk wasu tambayoyinku ko ƙorafe-ƙorafenku a section ɗin comment. Insha Allahu za mu ba ku amsa. Mun gode. To abu na farko da za mu buƙata shine yadin da za mu yi filon da shi. Sannan za mu buƙaci almakaci. Sannan ga abin da muke kira da lilo, sai allura irin manyan nan, alluran hannu wanda muke kiran shi alluran makafi. Sannan za mu buƙaci zare kuma da tape. Sannan sai crayons irin color ɗin nan ko kuma wani abu rubutu dai wanda dai za mu iya gogewa in mun gama. Abin da za mu fara yi shine mu gwada round a jikin yadinmu bayan mun ruɓanya shi biyu kenan. So idan kana da wani ko marfi ko wani abu dai wanda zai iya baka round a jikin yadinka, aka iya amfani da shi ka ɗaura a kai, sai ka bi da ka zane jikin shi, sannan sai ka yanke. Amma ni yanda nake shine zan gwada da tape. Misali yanzu ina son faɗin round ɗin nawa ya zama ko inci 8 ko 8.5 haka, sai in gwada da tape ɗina in sa a tsakiya. Misali na yi haka zuwa nan ya bani inci 8.5 zuwa nan, sai in yi alama haka. To nan gefen ma bayan nan na sa ɗiga tsakiya, sai in sa nan ma in ɗiga inci 8.5. Bayan mun yi tracing ɗin shi gaba ɗaya, sai kafin mu kai ga yin ɗinki, sai mu saka pin, mu mammanna pin a jiki gaba ɗaya, mu kewaye shi. Sannan ba tare da mun yanka ba, a hakan za mu je mu ɗinka shi, mu bar ɗan fili kaɗan
So amfanin wannan pin ɗin shi mun je ɗinki ba zai gauce ba, zai yi cycle ɗinmu zai fito mai kyau, sannan zai zama daidai. Nan dai yanzu abu na gaba da za mu yi shi ne za mu yanke round ɗinmu, sai mu bar ɗan fili kaɗan. Gashi nan mun yanke shi, mun yanke sauran da ya saura, sai mu ciccire pin ɗinmu sannan sai mu juya shi. Kamar yadda kuke gani gashi nan mun ɗinke bakin inda muka bari a buɗe, sai mu daddanna ya zamana audugan ya ratsa ko'ina a jikin filo. Sai mu samu alluranmu na makafi wanda muka sa mishi igiyar lilo mai ɗan tsayi haka, muka ɗaure buhu, mu sa alluranmu ya ratsa. Sai mu nemi tsakiyar filo, soka alluranmu ya ratsa, fito ta ɗaya gefen. Mu ja shi sosai ba dai, sai mu ja shi sosai sosai ya matse shi, ƙara dawo da alluranmu mu saka ya ratsa, mu cire shi. Tabbata ya hau kai, sai mu ja shi sosai. Sa alluran bayan mun yanki wani ɗan fito. Aƙalla muna so mu yi fulawoyi kamar guda 6 haka, so za mu ɗan daidaita shi ne dai yadda muke tunanin zai yi 6. Yanzu nan zai iya mana guda 3, mu raba shi. Bai matsu ba. Dai guda 6 sun fito, za mu mai da alluran ratsa. Ƙara mai da shi. Yanzu kuma za mu samu ɗan ƙyallenmu, sa mishi auduga. Zare da allura.
ɗinke shi da kyau, mu tabbata ba zai kunce ba daga baya. Mu cire wannan da ya zama sauran. Gashi nan dai za mu saka bulalanmu, sa'annan sa a jikin fulawa. Sai mu kulle shi, ya kamu sosai. Ta bayan ma sai mu saka mishi. Bayan mun gama sa na wannan gefen, sai mu maida alluran mu ya koma ta bayan, ya fito ta nan, sai nan ma sai mu sa mishi. Ga filon mu nan mun gama. Za ka iya yin kowane kala da kake so, sannan wannan kullutun ma za mu iya sa wani kala, ba dole sai kalan shi yadin da muka yi fulawowin da shi, za mu iya sa ko baƙi ne muke so ko ash, duk kalan dai da muka ga zai ɗauki yadin mu shi.